Kuskuren da masoya ke yi tun kafin aure wanda yake bin su har bayan aure. Assalamu alaikum masu kallon AUTA RAHILA TV. A yau za mu tattauna wasu kura-kurai da masoya ke yi kafin aure, waɗanda suke ci gaba da kawo matsala har bayan aure. Na farko, yawan ɓoye halayya ta gaskiya. Wasu suna nuna abin da ba su da shi domin su burge ɗayan ɓangaren. Na biyu, rashin tattauna muhimman batutuwa kamar kuɗi, iyali da manufofin rayuwa. Na uku, yin watsi da ƙananan matsaloli tare da tunanin cewa za su gyaru da kansu bayan aure. Na hudu, yawan sa baki daga abokai da wasu mutane a cikin al'amarin soyayya. Lokacin da aka yi aure, waɗannan matsalolin kan fito fili su fara kawo saɓani. A ƙarshe, gaskiya, fahimtar juna da tattaunawa mai kyau kafin aure suna taimakawa wajen rage matsaloli da za su iya tasowa daga baya. Mun gode.